yanda ake wankan janaba a musulunci. Yana da kyau dukkan musulmi da mace da namiji a ce ka iya wankan janaba cikakke. Domin an ci maka wanka a musulunci to ana nufin wankan janaba. In ka iya wankan janaba, ka iya wankan juma'a. In ka iya wankan janaba, ka iya wankan idi, domin iri ɗaya ne. In kika iya wankan janaba, kin iya wankan haila. In kika iya wankan janaba, kin iya wankan biki. To don haka ya kamata dukkan musulmi a ce ya iya wankan janaba. Don mutane suna yawan tambaya ta ya ake wankan janaba, ya ake wankan janaba. Saboda in ka iya wankan janaba, to ka iya dukkan wanka na musulunci. Abin da ya bambanta wankan shine niyya. Yanda ake wankan janaba, haka ake wankan juma'a. Yanda ake wankan janaba, haka ake wankan idi. Yanda zaki wankan janaba, haka zaki wankan haila. Yanda zaki wankan janaba, haka zaki wankan biki. Kawai bambancin aniyya yake. Shi wankan janaba ya rabu kaso biyu. Akwai sifatul kamal, akwai ijiza. Sifatul kamal shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Shi ya fi lada saboda shine mai kamala. Yanda ake yin sa shine da farko in kika samu ruwanki a cikin ko drum ne ko a baho ne dai ruwan wankan ki mai tsarki, sai ki karkato bakin abin ruwan, sai ki wanke hannayenki ko ka wanke hannayenka so 3, sai ka tsoma hannayen ka ɗibi ruwa ka wanke gabanka, ka wanke duk inda jansa take a jikinka. Idan ka wanke a lokacin da kake wannan tsarkin, lokacin za ka ɗauki niyya ta wannan wanka na janaba da za ka yi. Daga nan bayan kai wannan niyya ka tsaftace duk inda wannan abu ya zuba, to sai kai alola, complete alola, amma banda wankin kafa. Yanda kake alolarka, idan ɗaiɗai kake yi ɗaiɗan za ka yi, idan bibi kake biyin za ka yi, uku kake ukun za ka yi. Bayan ka gama, daga nan in ka wanke kai alolarka complete, to kakka wanke kafarka. Bayan ka gama wannan alola taka, sai ka zo ka ɗibi wannan ruwa. In ka ɗibi wannan ruwan naka, sai ka wanke kanka. Shi wankin kan ba ɗebowa za ka sheƙa ba, a'a hannunka za ka saka haka, ba ɗebo ruwan za ka yi ba. Sai ka dangwalo ruwan, sai ka gugguga ko ina da ina, ki gugguga ko gugga lam'a, ba a san a bata. Ka tabbatar ruwan ya shiga ko ina, domin lokacin da mani yake fito a jikin mutum, kofofin gashi suna bubbuɗewa. To don haka idan ka ce za ka sheƙa ruwa, za ka iya kamuwa da mura ko zazzaɓi. To don haka sai ka yi ƙoƙari ka rufe wannan kofofin gashin, ka shashafa ruwan, ka mummurza sosai. Bayan ka gama, sai ka zo ka ɗebo ruwan ka raba jikinka biyu. In ka raba jikinka biyu, ka fara da ɓangaren dama tun daga nan wuyanka ko ina, ka tabbatar ruwan ya game ko ina, hannunka ƙasan hammatarka ko ina har zuwa ƙasan ƙafarka. Ka tabbatar da cewa gadon bayanka idan hannunka ma ba zai kai ba, ka ɗibi wani abu ruwan da zaka zuba ya ishe ko ina. Ka raba jikinka biyu kenan, ka fara da ɓangaren dama. To bayan ka gama da ɓangaren dama, sai kuma ka da ɓangaren hagu. Shi ma haka zaka tabbatar ka shafe